Mu dinga yin ya laɗe bu kafa 300 da hasbunallah saboda coronavirus. Allah zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Bismillahi tabara coronavirus, na zo gaban basira coronavirus, wata waka zan tsara ta coronavirus, zan soka a gaje ni sarki Sattaru. Zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Waka ta zana coronavirus, wacce zan yi wa coronavirus, cutar da take ta barna ta coronavirus, har kisa take ta yi ba wani kakkautawa. Zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Wai ina coronavirus, wai ina coronavirus, ido na idanki ta coronavirus, to sai na ci uwarki. Zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Kwana biyu babu jangul coronavirus, ga yunwa ta yi nokul coronavirus, zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Ni ban tsoron coronavirus, mecece ma coronavirus, to in ta zo ina neman ta tunda ba ma fita. Lalon ciki na ba girki, ka ce mu zauna cikin ɗaki, kuma ka ce kar mu je aiki. Kun ce za ku raba mana abinci amma shiru kake ji yaya. San yunwa ba ta da hankali. To wallahi kajin jama'a sun shiga uku. Zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Baba wai da gaske ne an kara sati biyu, to wallahi zan yi ta gada biyu. Zan koma gurin maman yan biyu, kaga ita ko ba kuɗi ai tana ba mu naman abin mana zuba da barasa. Zaman gida coronavirus, yunwa nake ji zaman gida coronavirus, a bani kwaki zaman gida coronavirus, ko nema zaman gida coronavirus, an banzansa. Zaman gida coronavirus, zaman gida coronavirus, Allah zaman gida coronavirus.